kainuwa ranar ciki da lokaci gai da farar uwa magautan ki basa don ki fama da hajji sani olan mutumin arziki. Gaba gaba kainuwa ranar ciki da lokaci gai da farar uwa magautan ki basa don ki fama da hajji sani olan mutumin arziki. Gaba gaba kainuwa ranar ciki da lokaci gai da farar uwa magautan ki basa don ki fama da hajji sani olan mutumin arziki. Bismillahi jalla Allah kai ya minni kai ne dan abin nufa da bukata tuntuni dan kuwa kai ka kage cuta kuma kai magani nura da kai kadai kawai zan yi bidar lamuni inda na yi kure mutane su tunatar da ni amma kai kadai kake bani na zauna na ci. Sani olan mutumin arziki gano da masalatin kaburin shugaba ɗamadin gina masoyin da ba zan bar shi ba na matsayinsa ya